ta shiga ɗabi'an wani. Dukkan mazan ku da matan su ku haka kuna shiga ɗabi'an wani a cikin ku. Shi yasa dalilin da yasa zaka ji wani an ce masa burjinsa kaza ne, sai ji an faɗo ɗabi'an wani burji sai ya haka kuma ya aka yi ɗabi'a ta kai kama da wani burji, to ina gama ne dai burji na kaza ne. Kila daman sunansa yana da ishkali, yana da saɓani na malamai, sai ka ji mutum ya fara cewa shi fa malam wani ya ce masa burjin kaza ne, malam wani ma ya ce masa burjin kaza ne, amma shi ya fi tunanin shi kaza ne. To ta nan ne ake samun irin wannan bambancin wajen wato haɗuwar ɗabi'un burji. Burjin ka ya kama da ɗabi'an wani. Kuma a halalin kowa burjinsa daban. Wani kuma burjinsa na date of birth ma'i ne, ana sunan mahaifiya hawa'i ne, ana sunansa kuma gundarin sunansa ya kasance nari. To kaga dole ya samu ɗabi'u daban-daban gaskiya. Yawwa. To sannan kuma burje mafi natsuwa idan wato a idan jama'a, amma idan an shiga hanyar su, idan an musu wani an bi su ta yadda ba daidai ba, sun fi kowa hatsari. Sun fi kowa hatsari da kuma tunani, amma sun fi kowa hatsari, amma kuma a idan jama'a suna da natsuwa. Amma idan su aikata wani abu a boye suna da hatsarin gaske. Su ne akwai mizanu, akwai jadayu, akwai dalwa, akwai sumbula. Su an ittifaƙin sumbula ma mutum ya kiyaya, su yawanci suna da kambun baka. Kuma matan sumbula idan kuna da juna biyu ku dinga ƙoƙarin kuna zuwa ana muku kuna ƙoƙarin neman taimako, saboda kuna shan wahalar haihuwa. Gashi ma mun manta mun ce za mu ɗan jero sana'o'i, to ba lokaci. Wata ran ma jero in Allah da a zama na gaba za mu kawo kuma sana'o'in masu wannan burje da muka kawo ɗabi'unsu yanzu. Insha Allah. Ko da na manta sai a mintuni za mu tashi wa'innan ɗabi'u burjen da muka kawo ɗabi'unsu, za mu kawo kuma nau'in sana'o'in da ya dace da su. Yawwa. To burje mafi wayau da dabara, duk abin da kake yi za su sama ido a kai, amma kuma kaman ba sa ganin ka. Yawwa, kaman ba sa ganin ka, amma kuma suna kallon mutum, suna sane duk alama suna fahimtar yaya mutum yake. Suna fasane za a gan su kaman ba su da wayo a mu'amala. Su ne akwai aqrabu, akwai jadayu, akwai sumbula, akwai dalu. Allah ya hore musu wannan baiwa. Sannan kuma burje shiru-shiru, amma idan suka yarda da kai, wato za ka ga suna da surutu idan sun yarda da kai. Suna rayuwa cikin shiru-shiru, amma kuma idan ka tunzura su za su nuna maka rashin kunyansu. Ko kuma su fara faɗa. Sai ka zaton ka ji ana cewa kaman wane ne yake abu kaza. Idan suka maka wani abun dole sai ka girgiza. Amma kuma suna da shiru-shiru, su ne akwai surɗanu, akwai sauru, akwai hutu, akwai jadayu. Yawwa, su ma Allah da za mu kawo sana'o'insu nan gaba. To kaga su ma da sun ƙara haɗuwa burje daban-daban sai sa haɗa da gaskiya ka. To shi yasa muna so ku fahimta, idan za a fidda maka da burji ka tabbatar ka samu ƙwararru. Gaskiya ne. Yawwa, shi yasa ka tabbatar ka samu ƙwararru. Shi yasa idan muka ɗauki kaman ƙasashen Indiya, idan irin kaman ƙasan Indiya, su idan za ka aure mace Indiya ko za su yi aure, to sukan tafi dole sai ka kawo statement na burjinka. Akwai yankunan, ba za mu ce duka ba, amma akwai yankunan da a Indiya, saboda su suna ba manzila ta ɗaurin aure tasiri. Idan za